ummi ummi yarda ki sada ni a cikin jejo ya sarar rafiya fayyar jalabi aliya ummi ummi nike nan raka yar jarje ni me mazai kulliya dan dai man ba zan buwani kiwa tafiya ba ke ni ba zan bi ta ba wana gani dan ba zara uba kanan gani cikar kallan anbiya ummi ummi cikin sandari dan ki kan ki ahmad me tan jariya dauka kaummi komai fuje yanzu na san soyayya ta kai fuje an ce mun mahaukaci domin sidiya ummi ummi ki shedaran ranar cito kinar karadiya cikin wahid na kire bayyana har buya dudomi kire bibiya asalin gaibon rafiya ummi ummi yarda ki so ne ni nuta sarrana al'arshiya idaniya idaniya tana ta zuwali kulliya tace sibi yaushe za mu ga gausiya nace afwan kallahum ma kaiwiya ummi ummi yarda ta ganiya dan sirran da kukai ya al'arshiya ummi ummi mukai daniya cine ta tsaya dan sarki na auliya balewa dan na san tunani bai san ki ba ganewa ba zai gano umma ba fahimta ma zata fahimce kiwa soyayya ita nai ce a kan gaba ummi na ba zan bar shi ba ummi ummi yar
da kisa da mu maran ceto cikin san mai mamiya. Masanin kiya badan ya mi auliya cikin san kowa har badan aliya boyewa sakane wa kairiya in kuka so dace ya ummiya yarda mu dace ya farkon gausiya ummi ummi cikin san da mu a kiyama koina si tafalin ni tawake ummina har kyauta suke ban domin kina har kyauta suke mani domin kina ummi zuma yar da kisa da su a cikin ki